Salamu alaikum. Aminu alaikum salam ranka daidai. Sannu madam. Yawwa sannu da zuwa. Yawwa nan na Jambali Hotel. Ranka daidai nan na Jambali Hotel. Bauya Allah in ba nan na baki waɗa min kake ci amana ta. Haba mana ranka daidai kalli sanin din mu nan na Jambali Hotel. Lalle kahe in taho birnin Kebbi. An tabbatar min da cewa Jambali Hotel ɗaya a hotel ɗin da nika iya zuwa in kwanta cikin salama. Na farko ga tsaro, ga tsafta, ga iya kula da abokan kasuwanci. Insha Allah ranka daidai nan na. To ina manaja yake Isa Sada Sanci saboda an tabbatar min da cewa daga na taho in ba shi an manaja ba kan in tsaya wannan. Nan yake ranka daidai yana ciki. Yana ciki? To in ga yadda tsarin naku yake. Yawwa ranka daidai. Jambali Hotel. Tabbas Jambali Hotel duniya na. Wata jihar Kebbi bai sauka Jambali Hotel ba to yana da sauran farin ciki. Masauki karamcin bako. Hausawa na faɗin sayan nagari mai da kuɗi gida. A yau ma shahararren masaukin baƙin nan wato Jambali Hotel da yake jihar Kebbi sun ƙara tsayawa tsaf domin jin daɗin ku abokan hulɗa. Waɗanda suka tanada muku abubuwa domin more rayuwarku. Waɗanda suka haɗa da restaurant, hall, babba da ƙarami. Ɗaki ingantacce manya da ƙanana inda suke da reshe daban-daban a faɗin Najeriya waɗanda suka haɗa da Katsina, Kano, Kaduna, Abuja, birnin Kebbi. Godiya ta musamman zuwa ga manajan Jambali Hotel birnin Kebbi Isa da Sanci. Jambali Hotel a zo lafiya.